Ka zo ka ga wata yarinya da na haje da ita. Wow, wannan yarinya bata san ma Hausa ba. You know me, I study English very well ba. Lokacin da na drinking cola inside the stomach of market ba. Kai din fa babban yaro ne fa. Wai ya za a gida ba za a ji da kai ne wai. Motherfucker man. Hey, I come from airport. Sorry da hajiya. Abincin ba nama ba na ci wallahi tallahi kai ka sani ai ba nama ba na ci ba wai wallahi nagode sai da kai Allah zai yi wallahi na ga ma kai ka san ka saba rayuwar wallahi zafi ma no alaikum ya ga abincin naka wai abinci ne na aka kawo abincin babu nama ni ba na ci wai da ne rayuwa a Las Vegas wai ni za ka kawo wannan abincin to mu da abincin kai gaba ba nama mu da muke rayuwa a Kano which kind of love is this mu da muke rayuwa a Kano a gun Madar Rice muke zuwa mu ci abinci Madar Rice kubi Madar Rice a nan ƴan lemo take in kana so ka zo mu je ka ga ka san wata akwai wata me aibin abincin nan yanzu ba na ban ga aibin tsanin dai ba nama ba na ci Allah wallahi Allah no ka yau ba labari yau ba naira balantara murtala za mu gani ko Allah zai samu dawaki assalamu alaikum maza ake ciki dai haida wallahi ai ba ka gane ai ba from America wani abinci ne aka kawo mu wai ba nama haba me ka samu wannan abinci ne wallahi Allah ka gan shi nan gashi ba na ma kai ba na ba ka ci ba na ci kai ka sani ko Alas Beginners wallahi ban gani fanka ba kar ka ci zamani ne na gaya ma zamani ba ya kai da abincin kai aka ce ba ka yi ai gani ne ba ka yi da ga